hannun ba ta yi saka daga hannun ka dawa ne ga dan wannan tsakanin abin tanko zanen tanko kuma da shi da ɗayan kwashe maka za a saurara na girman da sallah ga dan wannan na mata mai girma dubuti gwamna na matasa tsakanin dama da ba ta yi saka da shi da autan ɗangunsa na nasa sakuno kai kallo sarkin samari na Ghana to da Allah idan aka yi bayan idan an buge da Allah ku gani mai girma da mutum gwamna ya kyautar nan na farko na biyu da mashin na gana da mota thank you ya ce waɗanda ke roƙi mota a wurin dubutin gwamna na ce da jama'a ga sako sarkin samari na Ghana ya ce duk wanda ya na ɗaya zai ba shi dala 100 na Amurka haka muke so dala 100 na Amurka ya ce zai ba shi duk wanda ya zo na ɗaya sarkin samari ya ce zai ba shi dala 100 ni abinda nake fata ga mai girma gwamnan jihar Kano ranar bayan nan ɗinsa wanda ya zo na ɗaya mai girma gwamnan jihar Kano ya ba shi kujerar Makka wanda ya zo na biyu mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba shi kujerar Makka ni da kaina mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba ni kujerar Makka Baba Damoyi shi ma mai girma gwamnan jihar Kano ya ba shi kujerar Makka sannan da Baran Dan Gomba shi ma mai girma gwamnan jihar Kano ba su kujerar Makka mai girma sarki Husaini shi ma a ba shi kujerar Makka sannan Musa mai roƙo shi ma a sa shi attachment wani kan jaka ya kai mai airport Musa mai roƙo wallahi duk wanda ka za ka yi ni roƙo na dubuci gwamna ka ba da mashin albarkacin Ganduje sarkin maroƙan jihar Kano na dambe ina roƙon ka ba da mashin darajar mai gida gwamnan Kano ai ba ka iya kirari ba alƙur'an ba ka iya kirari ba za a baka da Musa ga dan wannan tsakanin dan Allah ba ta isar ka da shi da wajen dan bunsa a jami'ar dambe gaban mai girma da mutum gwamna wallahi malamai sun ci abinci mai girma da mutum gwamna sakai ake ta la ilaha illallah ko Musa kace ka iya kirari Ganduje Gandaiki Kadumul Islam Bandarau Obar Populous Buhari da Ganduje Allah shi ma gwamna mai girma Nasiru Gawuna cewar sarkin maroka Allah ya ji hajiya don Allah ka bani mashin da mutu albarkacin mai girma Ganduje ka bani mashin tsawon mashin dina a yanzu na kai ruwa sannan ta Musa mai roƙo na baka tayar gaba da ta baya ni da kaina na ba ta abin su kai dade Musa ba za ka gane ba alfara'i ne ban gane ba za ka gane ba Musa sarkin samari da kai da ba zai kai ka ariya ne Musa kai da ma baka shi kai da ma baka ma kai ta shagon gawuna aikin shagon gawuna da mata ya ce kai zai wannan amma ina babu fama an kusa da kanin dan bayan dan Ali ta ba Ali ta ta da kusa wannan ba a ma sura aikin banza wallahi ga dan wannan tsakanin dan adam ba ta isar ka ta shida wallahi mutum dan kusa dan dambe a dinga na tafi da biyayya dan dambe a daina bakin ciki a tsaya a bi shugabanni a zauna lafiya dan dambe wata rana sai na bani wasan nan muna neman da girma da kun jari kan yana nema ya daga abin mai sama ta yaba alista yaba da kuma da mana yaba alista la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ne zabu ne kai kallo ne Allah mota ta ne Allah mota ta thank you
Auta jiyo na auta. Ranka da daji wannan ranka da dai. Can they still keep?